girmama wannan rana su haɗu su yi ibada su yi sadaka da abin da Allah ya hore ta daga dabbobin nema. Amma gode wa Allah da ya yi musulmi kuma ba mu ikon bauta masa. Muku barka da sallah, fatan alheri, fatan Allah ya karɓi ayyukanmu na addini na ibada da ayyuka alheri da muke gabatarwa. Allah kuma ya yafa zunubanmu, ya yafa kurakuranmu, cikin magabatanmu. Wani lokacin mu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Yanda aka saba, rana irin ta yau muna gabatar da ita da ibada da kuma taro irin wannan domin yi muku barka da sallah. Gobe Allah ya kai mu za mu hawa yadda aka saba na girmama jama'a, na saduwa da jama'a da kuma saduwa ta musamman da shugabannin gwamnati, ma'ana wakilan gwamnan jiha. Allah ya kai mu za mu wannan hawa da addu'ar Allah sa mu yi hawa lafiya, zama lafiya da jama'a kasance cikin dawwammamen farin ciki sakamakon wannan al'amari na sauran al'amuranmu. Muna addu'a cikin damuna ya zo, Allah ya albarkaci wannan damuna ta mu. Da kira da jama'a a dage wajen noma da kiwo da sauran abubuwan da suka danganci haka. Da ba mu lafiya da zama lafiya. Da lafiya da zama lafiya. Da sai mu lafiya. Da sa mu yi bukukuwan lafiya. Na ƙara ma lafiya da zama lafiya. Kuma lafiya masari shari'a. Kuma lafiya. Shaiki lafiya.